Wai waye ne wanda yake tafa man duka kofa? Ka ji shi. Kana mai gadi kana yan gida masifa? Tun da zaka bar na tsaye ina ta buga kofa ka kyale ni. An barki a tsayin wallahi na sa ya kulle kofar. Ne zaki samu kofa ki ringa duka kamar kin sama kalangu. Kai taska, kar ka wani zakalkali dan ka ga mu anan ba za mu hana amma rahin mutunci. Ke zillaziya sai yanzu kuma zaki zo. Zillaziya? Ni ce zillaziya? Daga yau ka ƙara kira na da wannan sunan duk irin rashin mutuncin da na yi maka kai ka saya maka kanka. Talla ni ban gudi. Yar masifa, zo ki wuce ni ba bakon zafi bane. Taska, wai kana nan kana dama ma babu furan nan mai nunin nan sosai. Ka ji ustazin zamani an ki azuba ma furan daga zuwanka. Zuka, ya kake kokarin bude mutane da hayaki? So ne in kona kama billahi lazi da ka dauke dutsen kayi rotsan da ka gane tsiwa tsakanin tsita ka tsiya tsakuri bisa kan tsinin dan yatsa wallahi in na kona ka a alaba rago ko marin bit ko mato ba isa ga ni kama gogaggen dan iska ne ni daga nan hakkwatan Kaina na san gogaggen dan iska ne kai dan mun sha haduwa da kai a karkashin gada. ce zama occupation business night club ina haɗe maza da mata ni ne maji daɗin su. Shi kai cikakken tantiri ne. Kai taska, zo ka masa wazi. Irin wannan gida sai ka ce gidan tsuntsaye. Amma shekarar kunkuru ce faɗi gidan ubanka ne. Ya mutu ne? Sai dai ka zo ka kashe shi. Kano ne fitinannen tsoho ne da taurare sai ka ce dan kwaikwayo. Kuma haka za ka mutu ka bar shi ba. Ya kake sun kwada kanka ne haka mara gaskiya? Da ko kanka gaya mara gaskiya? Maganar wannan satar tinke ne. Wannan ake sun ya wuce ko? A'a wallahi bai wuce ba banza baran akwa. A'a bani da shi kai sai me kuma kai? Sai wayan gidan mai gari da muka kanto muka. Amma gaskiya kai mace amana ne mai garin mai kai sata? Ke Hauwa kin ga mijinki barawo ne me zaki ci? Kai baran banza dalla me kake wani haɗewa mutane rai dalla yi mana mai. Ya kika ga mulmushin yayi? Ya danyi. Kai ba zuka guri. Kai har da shi Za ka ba shi hakuri ne ko sai na zazzabga ma mari tukuna? na zo ne ma ba abin ya kare akan dan uwansa ba. Haka hakan ka nace ba shi hakuri. Ko kai hakuri. Ni ma na yafe maka duniya da lafiya mutum na dumuji. Kai na dumuji. Kar ka sake gaya mijina dumuji. An gaya masa din matar barawo kawai. In kere na yawo dabo na yawo wallahi za mu haɗe. Uban me za ka yi masa? To kan da je kan da gani. Ke kuma me kike cewa ko dadde banza kawai? Me kunnen ka ya jiye maka? Kar ne ki mana rashin kunya, yar bulitin kawai mun san komai. A tona miki asiri. A dai barka da cikin gani.